da canka da gudu kawai mu ya lahiya. Ban gane lahiya ba kai don Allah wallahi lahiya Allah don Allah ga data ne to sai ba wani abu na don Allah. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.